Shaniya na ɗaya ne ba lafiya a mata addu'a mana malam. To Jauro, a yanka saniyan nan kawai kafin ta kasa. Kaga sallah ta gabato. To malam, zan bari zuwa ɗan kwana biyu in na gaba ta miƙe ba sai a yanka. Sallah, sallah, za mu ci namu sallah, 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 a ba mu namu sallah, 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 za mu ci namu sallah, sallah. Sa ka tashi. Oh, ka kyale ni na gaji. Ba zan iya tashi ba. Sallah, sallah, za mu ci namu sallah, sallah. Sa to bari in gaya ma yau in baka tashi ba, za a yanka ka. A'a. To ya akai baka gaya mun ba, ai da tuni na tashi. Alhamdulillah, barka ma ta tashi wallahi. To, tunda ta yi lafiya yanzu, kamo mana zakaran nan mu yanka shi. Malam sallah ya iso, ga mama da baba, special day to the member, saya mana kayan sallah. Malam sallah ya iso, ga mama da baba, special day to the member, za mu ci abincin sallah, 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 za mu ci namu sallah, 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 a ba mu namu sallah.